Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. A gurguje, tun jiya na ga jama'a suna ta tagin ɗina. Akwai wannan yaron nan Bilal. So na bi post ɗin na ga yana neman alfarmar ɗora mar baiti ne a waƙa. Wanda kuma yin hakan ba matsala ba ne, kusan abu ne da ya dace. Tunda mawaƙi ne mai tasowa, dole kuma a arewacin Najeriya yake. So duba da ganin hakan ya sa na ci bari in magana. Amma da akwai wani ɗan uzuri, kasan kowa yana da nasa uzurin, to ni ma akwai nawa. Matsalar shi ne da akwai misali wasu a gaba wanda suke jira a musu. So kuma in ka binciki duk wanda muka waƙa da shi, in ka cire su Nazifi wanda su ba yadda kana bacci ma sai su tashe ka a kan gado, ka ji mutum ya taɓa ka ya ce tashi. To duk wanda za a yi waƙar akan ɗaukan ɗan lokaci kaman aƙalla aka ji ƙaranci dai sai ya haura wata 2-3 haka za a samu a yi. To akwai kuma masu jira. So in na ce a matsayinka na mawaƙi mai tasowa ka jira ɗin, so nake ganin kaman na ɗan ja ka baya. So amma kuma in kana ganin wannan ba matsala ba ne a gunka, shi ma ba matsala, you are welcome. Za a iya zuwa damma kuma insha Allah. Sai ka gaya mun, sai in gaya ma sharaɗan da za ka bi sai mu yi waƙar. Da dai farko na yi tunani har na ware kuɗi da ba su gaza ba, su ƙasa da 2 miliyan ba. Na cewar to instead kai ka nemi cewar ni in taimake ka kuma ban taimaka ba, sai na ga to idan wannan delay ɗin zai baka matsala, so zan iya in baka kuɗin sai ka samu wani sai ku yi waƙar, maybe nan gaba ba mu san me Allah zai ba. So amma sai na ga kaman tunda waƙar ka ne ma ba matsala, in baka dai condition ɗin in za ka yi sai a samu lokaci a yi in Allah yadda. Amma in kana ganin lokacin ba zai ɗan jira a gunka ba, za ka jiran zai baka matsala, to ni ina ga zan iya ɗau wannan kuɗi da bai gaza 2 miliyan ba, sai in baka, sai ka je ka samu, sai ka ɗan tura kai ma harkar waƙar taka, ka tura business ɗin naka gaba. Ba mu san me Allah zai yi ba gaba. So wannan zaɓi ne gare ka. Amma abin da ka nema shi na fi mai da hankali a kai. Amma kuma ina ɗan baka excuse saboda ba kai ba, wasu ma na san gaba za a iya nema in Allah ya yi. So in mutum ya zo neman ya sani waƙar tana da ɗan wahala yanzu, ba kamar da ba. Da kullum muna studio kana kwance kana kusa da kayan kiɗa, a'a yanzu sai in wata 3-4 ban ma ga inda microphone take ta studio ba, saboda ba saɓanin abun ba irin na da ba ne ba. Ko a da can ma in mutane sun lura za su ga waƙoƙin ba za su iya fitowa ba, ƙaranci wata 3 wata 4. To yanzu waƙoƙin ma ta sai ta wata 6, wani sai fi. Yanzu aƙalla na san akwai wanda sun ba da waƙa almost ta kai shekara kuma tana wajena. So za a yi kuma dama abin da zan gaya ma sharaɗin farko shine in ba sauri kake ba, to wannan shine. So Bilal kana da zaɓi biyu. Jama'a sai a yi tagin ɗin Bilal insha Allah a taimaka. To na gode ƙwarai. Allah ya taimaki arewa, kuma masu tasowa Ubangiji ya taimake ku, ya ɗora ku hanya mai kyau. Na gode.